su bar ni in kau ba. Ya shugaba ka dube ni ba dan halina ba, baiwar yaban ka kai ta daɗan taimaka baitukan girma. Zamani uban canji kullum da yayinka, aka wani sun bi ka, Allah yana son ka. Ko ina aka yi juyi sai an ji motsinka, kowa ta taka yake kai zai yi wa hidima. Kai ne jiyan kai ne yau, bayan ka ban ji kowa ba. Ya mai mukamin laulaka, mai ja da kai mun saɗan ba. Komai girman mukaminsa ba zan ji ko na kalla ba. Girmansa zan bi in take akan ka sayyidul umma. Annabinmu shi ɗaya